Assalamu alaikum jama'a, barkamu da sake saduwa, barkamu da wani lokacin. Fatan dai kowa yana lafiya. Kamar da ku gani a poster ta wannan bidiyon kun gani poster ta Shaitan. To haka ne, yau mun kawo muku fim ɗin Shaitan, sabon fassarar Sultan Film Factory kamar da ku gani. Ka tsaya kallon wannan bidiyon tun daga farko a ƙarshe domin ɗaukar makullin sirri. Sunan wannan fim ɗin namu na yau shine Shaitan. Yana ɗauke da makullin sirri guda 6. Makullin sirrin ba sa da wani wuya, so saboda haka bidiyon ba zai wani tsayi ba, wanda har za ka ji ka ƙago ka ji wannan makullin sirrin. Bai wuce ba minti biyu da wasu 'yan sakanni. So saboda haka ka yi haƙuri ka kalli wannan bidiyo tun daga farko a ƙarshe domin ka ɗauki makullin sirrin. Mu je ga makullin sirrin. Mu je ga lamba ta farko. Lamba ta farko shine lambar 1. Makullin sirrin guda 7 ne. Yawa, mu je ga lamba ta 2. Lamba ta 2 shine lambar 2. Mu je ga lamba ta gaba. Lamba ta gaba shine lambar 3. Yawa, bari na ƙara wani ɗan bayani. Yanzu na faɗi makullin sirri guda 3, saura guda 4. Amma bari yanzu ɗan tsaya muku wani ɗan bayani. Link ɗin bidiyo wanda shine yake da muhimmanci da yasa shi ma ne yasa muka yi wannan bidiyon. Idan babu link ɗin bidiyo mukan kan ba za mu yi muku wannan bidiyon ba. Yana da muhimmanci. Inda za ka sami link ɗin bidiyon shine a comment section, sabanin description. Za ka same shi a comment section. Kai ɗayan biyu ma ne, idan dai ka duba gaba a description na comment section. So saboda haka mu je ga makullin sirri lamba ta gaba. Mu je ga lamba ta gaba. Na faɗi makullin sirri guda 3, sura guda 4. Mu je ga lamba ta gaba. Lamba ta gaba shine lambar 4. Yau wasu za su ce makullin sirrin, kamar ma za su ce sun san makullin sirrin. Ka tsaya ka saurara, kakka yi diba makullin sirrin 1, 2 ba gaba ne. Ka tsaya ka saurara, idan ka saurara sai duk da haka tsaya ka saurara, ko da a ce ka san su ma, idan dai har sabon bidiyo ne dama ba kalle shi ba, ka tsaya kalla sabanin kuskure. So saboda haka mu je ga lamba ta gaba. Lamba ta gaba shine lambar 5. Yawa, yanzu na faɗi makullin sirri guda 5, saura guda 2. Dama na faɗa muku makullin sirrin guda 7 ne. Yawa, na faɗi makullin sirri guda 5, saura guda 2. Mu je ga lamba ta gaba. Lamba ta gaba shine lambar 6. Na san kowa zai ce tunanin shi ya zama gaskiya. Ina ga kusan haka ne. Lamba ta ƙarshe shine lambar 7. Dama makullin sirrin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Haka ne da kuke tunani, haka ne makullin sirrin. Bayan ka kalla link ɗin bidiyo ka manta yana a comment section.